Kawai bayan gari ka dinga mutane rawa? Mashin na gani ya sako ta sabuwa. Kai yanzu ana ganin mahaifinka a cikin garin nan da mutunci ka bayan gari ka dinga wannan. Ka zama rago da wutsiyar kare dan malam ko? Za mu ci gaba da maka addu'a. Ba za ka warke ba. Ai ruwa ga azumi. Allah ka ce. Allah shirya ka. Wallahi za mu tashi da addu'a. Ruwa ga azumi zan marke. Dan hegiya ya kai malami kai ta fama da katon tarbi da katuwar riga. Malam nake malo. Ya gari? Wallahi ne. Rawa ake ta yi kenan. Wallahi makel na ji ya sako ta sabuwa. Gaskiya. Ai ni ma na iya rawan makel. Ka iya? Ka ce kai ma makel ne. Ni ma makel ne. Allah. Samasa. Allah gafara. Allah gafara. Allah gafara. Sam. Da biya alheri. Ai kwana 6 nayi. Allah. Ina koyon wannan trend din. Allah malam. Ai ba na bacci. Fege kanka ya taska wallahi ka iya. Ba za ka warke ba. Ni zan yi ga can. To shi ke. Sai an jima. Shi ke nan fulani mu yi na haka.